Raɗi wallahi. Okay, dan tsaya da wai minti da holding ina zuwa. Shegen yaushe a gari? Wai dama ka dawo Najeriya ne me ya kaka Kano? Kana nufin baka gane ni ba? Malam da ni kake? Ok, har yanzu kana nufin ba gane ba. Jabir ne fa dai, Jabir ne. Haba Samir, Jabir ne fa. Kai hakuri ya labar, ba ni bane. Kai ne mana Samir, ta ya zan kasa gane ka ko a dubin jama'a na ganka sai na gane ka Samir. Bawan Allah tunda ya ce ba shi bane, ka kyale shi mana. Ok, kun dauke ni mahaukaci kenan ban san me nake ba. To shikenan Samir ka damu. Zan je in zo da wanda in sai ganka su sun san cewa kai ne. Ba matsala karka damu.